Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wani sabon shiri mai suna duniyar mawaƙan Hausa. Wannan da shiri mai suna duniyar mawaƙan Hausa. Dan Allah in yau ka fara zuwa cikin wannan shirin namu, danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode da zaɓar tashar duniyar mawaƙan Hausa. Barkanmu da shigowa cikin wannan shirin ka'in da na'in. Shirin namu na duniyar mawaka zai fara ne akan Umar M. Sharif. Mun hango Umar M. Sharif ɗauke a cikin studio ɗin shi yana rera waƙar Corona Virus na tsabta akan Corona Virus. Duk hango shi ya wallafa wani hoto na shi yana faɗin cewa bayan na taɓa wankana ina saka face mask a fuskana domin ƙara fito da kwalliyata, sannan ya ƙara cewa bugu da ƙari zai ƙara bani kariya ga lafiyata. Wannan fitaccen mawaƙi wato Umar M. Sharif ya wallafa a shafinsa. Sannan ya ƙara cin cewa Nuga M. Inuwa ya ɗan da rama sarkin buci wata shahararriyar waƙa mai shagen daɗi, sai ma kaji ta don a baka labari. Waƙi da Nuga ya fa shafin cewa ya ɗamarar mayaƙan duniya sunan waƙar ke wanda za a sake ta gobe misalin ƙarfe 5 na yamma. Za a sake ta ne a cikin YouTube channel. Kakka bari a baka labari, ka je ka nema wannan waƙar ta Nura M. Inuwa. Za mu ƙara jin cewa Ado Gwanja dai ya je wani shahararren biki da aka yi a garin Kaduna. Ya ɗiba yan kallo kuma ya ɗiba fas Ado Gwanja duk bikin da yake zuwa bai taɓa zuwa irin wannan bikin ba. Ado Gwanja ya je wani bikin ne a jihar Kaduna. Sannan Ado Gwanja ya lafa a shafinsa da cewa wannan bikin mun ji daɗin shi, muna godiya 'yan Kaduna. Ana tare da shirin na duniyar mawaƙa. Arabin cewa Adam A. Zango, wannan shahararren mawaƙin na Adam A. Zango. Adam A. Zango ya dawo kan farin wata fatu. Adam A. Zango sannan ya sa sababbin fiskoki a cikin wannan farin wata. Sababbin fuska su karansu abale da ma waye manyan jaruman wanda ba su a na farkon yanzu Adam A. Zango ya sa su karka sake a baka labari. Kai mai kuma za Adam A. Zango yana sake shi a cikin channel tashi ta YouTube, ka je ka ɗauko shi. Zaɓar tashar duniyar mawaƙan Hausa TV.